Jama'a assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu. Ina yi mana marhabin ya zuwa sabon littafin da za mu fara mai suna Dahuwar mutum. Littafin shahararriyar marubuciya wato Khadija S. Muhammad matar je. To yau ma dai kamar kullum ni ne naku Saminu Suleiman wanda ake kira da Saminu Algaita. Zan ci gaba da kasancewa tare da ku. Ina fatan za ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. To kafin mu fara muna neman afuwa game da rashin cika alkawarin ɗora littafin a ranar da muka ambata. Hakan kuma ya biyo bayan sakamakon abin da muka wallafa a shafinmu na community da kuma story. Waɗansu sun gani, waɗansu kuma ba su gani ba. Ko ban faɗi komai ba da zarar kun ji yanayin launin muryata. To tabbas kun san cewa akwai lauje cikin naɗi, musamman ma yanayi na sanyi da kuma mura. Littafi mai taken Dahuwar mutum. Marubuciyar ta fara ɗora alƙalaminta ne da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, yayin da marubuciyar ta ɗora da cewa wannan littafi ƙagaggen labari ne. Ko da ka yi karo da abin da ya daidai da hankalinka, to ba a ƙirƙiri labarin don wani ba, ara shi ne kawai aka samu. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah muna roƙonka yadda muka fara lafiya, Allah ka sa mu gama lafiya. Dahuwar mutum kashi na ɗaya. Lafiyayyen titi ne wanda ya ratsa tsakiyar unguwar, wadda take ɗauke da rashin yalwar mutane. Sam, babu yawaitar ababen hawa a cikin wannan unguwa. Wataƙila ma shi baiwa ɗaiɗaikun masu motoci da kuma babura masu ƙafa biyu da ma masu ƙafa uku damar cin karansu babu babbaka a cikin wannan unguwa. A can ɗaya hannun kuma Jabir ne a cikin motarsa yake tuƙinsa a nutse a hankali. Bai damu da rashin ababen hawan da ke kan titin ba, wanda har yake sanya wasu masu ababen hawan tuƙi na ganganci da kuma gudu na wuce sa'a. Ɗaya hannun kuma mashin ne mai ƙafa biyu wanda yake ɗauke da Bilkisu, hannunta rungume da kula. Duk da cewa hankalinsa na kan tuƙin da yake yi, amma hakan bai hana shi amsa firar da suke yi da Bilkisun ba. Hirar tasu ta karkata ne akan halin da ƙasa take ciki da kuma matsalolin da al'ummar ƙasar suke ciki da kuma halin kunci da takura wanda ya jefa da yawan matasa zuwa ga halin ni'yasu. To a daidai lokacin da Bilkisu ta buɗe baki da niyyar ta yi magana, ya yi daidai da lokacin da wani sharɓeɓen maciji ya fito daga cikin ciyayin da suke gefen titin. A guje macijin ya fito ya zuwa tsakiyar titin, ga dukkanin alamu wani abu ne ya biyo shi. Wata irin ƙara Bilkisu ta saki a maimakon maganar da ta yi niyyar yi, a lokaci guda kuma ta saki kular da take hannunta. Mai mashin ɗin kuma ya fara ƙoƙarin kaucewa macijin, amma gaba ɗaya duk ya bi ya ruɗe sakamakon yadda shi kansa macijin ya ruɗe. Rudewar da macijin ya yi ta sanya shi ya rika jujjuyawa a tsakiyar titin yayin da ya rasa inda zai nufa. Duk da cewa shi direban mashin ɗin ya yi ƙoƙarin ya sarrafa mashin ɗin, amma al'amarin ya ci tura. Dole sai da mashin ɗin ya ƙwace ya nufi ciyawar da take gefen titin. Sosai Bilkisu ta kuma rudewa, ƙoƙarin direwa ma take yi daga kan mashin ɗin, amma ba ta sami damar yin hakan ba. Har sai da ta kai ƙasa sannan kuma mashin ɗin ya danne ta. Jafar da ya sauke motarsa ya zuwa gefen titi cikin sauri, yana kallon su cike da tsoron abin da ke shirin faruwa. Wannan dalili ne sanya Jafar saurin fitowa daga cikin motarsa ba tare da ya rufe motar ba, a hanzarce ya tsallaka ya zuwa tsallaken da su Bilkisu suke. Cikin sauri Jafar yake tafiya domin kai musu ɗauki sakamakon babu kowa a gurin. Ko kafin Jafar ɗin ma ya ƙarasa, tuni mai mashin ɗin ya yi saurin miƙewa ba tare da ya damu da ya ji ciwo ko kuma bai ji ba. Ya yi saurin ɗaga mashin ɗin daga jikin Bilkisu, wanda dama take ta ƙoƙarin ture mashin ɗin a firgice. Jabir ne ya ɗaga ta ta miƙe da ƙyar. Jikinta rawa kawai yake yi tamkar matar da ta zo gabar haihuwa. Sosai a ruɗe take, wage-wage kawai take yi. Sosai Bilkisu ta tsorata da ganin macijin don bata damu da faɗuwar da suka yi ba, kamar yadda ta tsorata da ganin macijin. Ita dai Bilkisu dama tuntuni duk wani abu mai jan ciki tsoronsa take.
Shi ne ya ɗauko mata kular da ta wurgar a tsakiyar titi, tare da kawo mata inda ya ajiye mata kular a gabanta haɗe da tambayar ta yanda take jin yanayin jikin nata. Duk da rashin amsa masa tambayar tashi da ta yi tun ɗazu, shi kuwa ya zuba mata idanu yana kallonta domin har yanzu a ruɗe take. Ina za ki je? Ya tambaye ta, idanuwansa a kan nata. Gida, ta bashi amsa tana rarraba idanu, a lokaci guda kuma tana tare jinin da yake zuba daga gwiwarta. Tana ƙoƙarin tare jinin ne da hannunta da kuma hijabin da yake jikinta. Mashin ɗin zai tafi kuwa? Ya mayar da tambayarsa kan mai mashin ɗin, wanda yake tsugunne a gefe yana ta bincikar lafiyar mashin ɗin nasa. A'a, yallaɓai, gaskiya mashin ɗin ba zai tafi ba sai na je gurin mai gyara. Subhanallahi, Allah ya kyauta, gaskiya ku rika kula. Jabir ya faɗi maganar a daidai lokacin da yake miƙawa mai mashin ɗin takardar kuɗi ta naira 2000. Yana faɗin ya je gyara mashin ɗin. Na gode ranka shi daɗe, wallahi maciji ne ya gitta mana, nisan ban ma san inda macijin ya yi ba, amma dai daga nan ya fito. Ya ƙarasa maganar haɗe da nuna wajen da hannunsa. Subhanallahi, Allah ya kyauta. Amin, mun gode yallaɓai. Bari na tare mata mai mashin ya ƙarasa da ita, cewar mai mashin ɗin da ya ɗauko ta, a lokacin da ya mayar da hankalinsa a kan titi sosai. Jabir ya mayar da hankalinsa a kan Bilkisu, wadda take zaune tana rarraba idanu, tamkar shege a rabon gado. Har zuwa wannan lokaci gwiwar hannunta jini ne ke fita. Za ki iya tsallakawa wajen mota idan babu damuwa in kai ki gida? Jabir ya yi maganar cike da tausayawa. Sakamakon yadda ya lura sosai Bilkisu ba ta cikin natsuwarta. Karan farko ta sanya hannu tare da sharce hawayen da suke zubo mata. Bayan ta ɗaga kai alamar A, shi ne ya ɗauki kular ita kuma ta riƙa ɗangisa ƙafa tana bin sa a baya. Mai mashin ɗin kuma ya tura mashin ɗinsa domin zuwa wajen gyara. Har yanzu dai yana yi wa Jabir godiya. Wace unguwa kike? Ya tambaye ta a lokacin da yake ƙoƙarin juya motar domin komawa kan hannun da suke. Kabama ta faɗa masa a lokacin da take ƙoƙarin duba hannunta. Shiru Jabir ya yi na 'yan mintuna kafin ya ce mata ni baƙo ne, ban san gurin ba. Sai dai ki riƙa kwatanta min har mu je gurin. Kai ta ɗaga masa alamar to. Amma kafin sannan idan babu damuwa, ya kamata mu je kemis domin a tsayar da jinin nan. Kin ga har yanzu bai tsaya ba. Nan ma kai ta ɗaga masa haɗe da faɗin na gode. To har suka ƙarasa kemis ɗin babu wanda ya sake cewa wani uffan. Ƙarfin hali kawai take yi a lokacin da ake wanke mata ciwon. Amma azabar da take sha bata taɓa tsammanin za ta iya jurewa ba. Magunguna kusan kala 5 aka haɗa mata a cikin ledar. Jabir ne ya riƙo maganin har suka koma cikin motar. Yana ta aika mata da sannu, tamkar sannan za ta warkar mata da ciwon a wannan lokacin. Bayan sun shiga unguwar ne ta riƙa yi masa kwatance har zuwa ƙofar gidansu. Shi ne da kansa ya buɗe mata ƙofar ta fita, sannan kuma ya ɗauko mata kular tare da miƙa mata. Cike da ƙarfin hali ta amsa, bakinta ɗauke da godiya. Shi kuma dai sannu yake binta da ita yana kuma ƙara jaddada mata ta kula da kanta, da kuma kulawa da shan maganin kamar yadda yake a rubuce. Kai kawai take ɗaga masa, yana tsaye yana kallonta har ta tura ƙofar gate ɗin ta shige. Sai a lokacin ne ya kalli agogon da ke ɗaure a hannunsa, kallon bal yake so zai je. Yanzu kusan minti 40 da fara wasan, babu buƙatar ya je kuma, don haka ya kaɗa akalar fitar tasa zuwa wani wajen daban. Mama duke a tsakiyar gida tana shanya dusar ayar da ta tace. Bilkisu ta yi sallama. Ganin yadda Bilkisu take tafiya ne ya sanya mama ta yi saurin tambaya, lafiya? Bilkisu ba ta yi magana ba har sai da ta sami guri ta zauna. Mun faɗi a kan mashin ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Garin yaya? Ba na ce miki ba idan kin hau mashin ki ce daina gudu da ke? Mama ta yi maganar hannunta rungume a kan cikinta, yayin da kuma fuskarta ke nuna alamun tsantsar tashin hankali. Maciji ne fa ya gifta mana. Maciji kuma ni binta. To waye ya kai ki kemis? Wani ne da abin ya faru a gabansa, cewar Bilkisu, haɗe da zare hijabin da yake jikinta. Saboda yadda jini ya ɓata hijabin nata, to shi mai mashin ɗin fa.
Mama ta kuma tambaya cike da tsantsar jimami. Shi ma ya ji ciwo amma ba sosai ba, subhanallahi, na shige su. An bincika sosai iya wannan ciwon ne kawai? A firgice mama ta yi tambayar, an bincika. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, subhanallahi, ya Allah ya kyauta gaba. Shi kuma wanda ya taimaka muku Allah ya biya shi da mafificin alkhairi. Amin, cewar Bilkisu daidai lokacin da take shiga ɗakinta. Kasa haƙura mama ta yi sai da ta sake bin bayanta, kwance ta same ta, ko za ki wanka? A'a, sai zuwa anjima. Kin tabbatar babu wani ciwo sosai? Kai ta ɗaga mata alamar sannu, Allah ya sawwaƙe. Bari na kawo miki wayarki, Saifullahi yana ta kira. Duk da ba ta jin daɗin jikinta, hakan bai hana ta murmusawa ba, tare da faɗin, Allah sarki ƙanina. Ba jimawa kuwa mama ta dawo hannunta ɗauke da wayar ta miƙawa Bilkisu. Har zuwa lokacin idanuwanta akan sassan jikin Bilkisu suke gaba-gaba take ƙare mata kallo. Wai shin macijin daga ina ya fito, ko kuma akan hanyar yake kwance? Bilkisu ta ɗaga kanta tana kallon mama, cike da mamaki, don kuwa yau ce rana ta farko da ta hango soyayyarta a idon maman. Don kuwa wani lokaci Bilkisu har tunani take, anya kuwa mama tana santa, domin ba ta nuna mata soyayya da ƙauna da kuma kulawar da iyaye suke nunawa yaransu. Domin kuwa lokuta da dama a gabanta ake shirgar Bilkisun, ko kai ba ta ɗagawa ta kalle su barantana ta yi batun cewa a bari. Wannan dalilin ne janyo yayyanta maza da kuma mata waɗanda suka kasance 'ya'yan yayyen babanta da kuma ƙannan babanta suke shirgarta hankali kwance, domin dai sun san ko kashe ta za su yi, mama ba za ta yi magana ba. Sannan kuma daɗin daɗawa, mama ba ta taɓa hana Bilkisun zuwa gidan 'yan uwan baban nata ba. Kasancewar a can ne take samun abokan wasa, domin a gidansu babu yara, ita ce kaɗai a lokacin. Idan kuwa Bilkisu za ta shiga 10 gidan, to kuwa za ta fito sau 10 da kuka, kuma tana gama kukan nata za ta sake tashi ta koma gidan. Mama kuma ba za ta taɓa bin kadin kukan nata ba, saɓanin sauran iyayen yaran da za su kifo hijabinsu su fito, ko kuma su aiko a tambaya menene wane yake yi wa kuka. Idan Bilkisu ta ga yara na kuka ko suna shagwaba ana tarairayarsu, abin har burge ta yake. Ba don komai ba sai don ita ko da za ta yi kukan jini, mama ba za ta taɓa rarrashinta ba. Sai dai ita da kanta ta yi kukan ta gaji ta bari. Babanta ne kawai mai wannan aikin. Tun kuma da mahaifin nata ya rasu, shikenan ta rasa rarrashi da kuma tarairaya irin ta iyaye. Bilkisu ta kasance ita ke yi wa kanta komai, idan kuma tana fishi ta baiwa kanta haƙuri, idan kuma kuka take yi ta rarrashi kanta da kanta. Ayyukan gida kuwa babu wanda Bilkisu bata iya ba. Wani lokacin karfe 4 na asuba take tashi daga bacci. Idan har Bilkisu ta farka a wannan lokaci, to ita fa da komawa bacci shikenan kuma sai dare. Sosai mama ta horar da Bilkisu ayyukan wahala na gida. Ƙila kuma ko dan ita ce babba, saboda su 3 mama ta haifa, daga ita sai ƙaninta Bilal, sai kuma ƙanwarta Amina wacce suke kira da Natu. Jin alamun fita ne ya sanya ta yi saurin dawowa daga duniyar tunanin da ta lula. Mama ce ta fita, da alama ta gaji da zaman jirar amsar ta ne, shi yasa ta yanke shawarar fita. Miss Call Bilkisu ta shiga tare da laliban lambar Saifullahi. Ƙanina, abin da ta fara faɗa kenan bayan ya ɗaga wayar. Ni na yi fishi da ke, kira nawa ne make baki ɗaga wayata ba? Ayya, ka yi haƙuri, ba na tare da wayar ne, kuma ma dai Allah ya kiyaye, da ka ji mugun labari. Don Allah fa, me ya faru? Mashin ne ya kayar da ni, amma dai da sauƙi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akwai ciwo sosai, cike da tashin hankali yake maganar. A'a, gaskiya babu wani ciwo sosai, kawai dai kujewa ce sai kuma buguwar jiki haka. Subhanallahi, zan zo yanzu. Zaro idanu ta yi tamkar yana kallanta. A'a, ka jira zuwa gobe, yanzu fa za a kira magariba. Yayata ba zan iya bacci ba, a shagwabe mata maganar.
Abin da ya sa ta murmushi domin ita kam idan ana shagwaba abin ma matuƙar birge ta yake, wani lokaci kuma abin ya bata kunya. To jama'a, duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu jibi inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Har yanzu dai saƙonmu na miƙa godiya da fatan alkhairi ga ma'abota sauraron littattafai yana nan, za kuma mu ɗora ne daga kan dahuwar mutum kashi na 2.